Ƙanwata ina miki maraba. Ina so in ji sunanki da kuma aikinki kafin ki tambayan. Ranka ya daɗe, sunana Grace, ina kuma aiki ne a kamfanin na Qatar Airways. Tambaya ta ita ce, ko da yake ina ji kana magana akan addinai da dama sosai, zan yi magana akan littafin Bible saboda anan ne na ƙware. Na sha ji so da dama kana cewa wai shi Jesus shugaban addini ne, kuma abin da na sani shine shi Jesus ba ya zo ya gabatar da wani addini ba ne, kuma shi ba wai kawai shugaban wani addini ba ne. Abin da shi annabi Isa ya kawo a wannan duniyan shine masarautar Allah. Tambaya ta biyu shine, ina so kai ƙarin haske menene addinin Ubangiji. Na gudanar da bincike da dama, na kuma zo na gane cewa Jesus wanda shine Ubangiji na kuma wanda zai cece ni bai gabatar da wani abun da kake cewa ya gabatar ba. Shi ya gabatar ne da gwamnati na sama, wato abin nufi ya zo ne ya haɗa duniya guri ɗaya da ƙarfin mulkinsa na sama. Na san akwai ɗaurewar kai. Kuma ƙarin wani tambayan shine, Ƙanwata ki tambaya guda ɗaya kawai, yanzu kin yi tambaya biyu, in na baki ansa sai ki sake wani tambaya. ba damuwa. Tambaya ɗaya bayan ɗaya. Ƙanwata ta yi tambaya guda biyu. Kuma da jin bayanin ta ƙanwata Krista ce. Abin da ta ce shine na ce Annabi Isa shugaban addini ne, ban taɓa ce haka ba. Ban taɓa cewa ko so ɗaya Annabi Isa tsira da aminci shi shugaban addini bane. Abin da na ce shine shi ɗan aikan Allah ne. Kin ga kuwa akwai bambanci tsakanin ɗan aikan Allah da kuma shugaban addini. Matsayin ɗan aikan Allah sama yake da bayaninki. Ai a nan duniya muna da shugaban addinai da dama. Annabi Isa tsira da amincin Allah shi ɗan aikan Allah ne. A kuma bayanin da kika yi, kin ce shine ubangijinki kuma shi zai cece ki. Da farko bari in gaya miki ƙanwata, musulunci shine addinin kawai da ya zama dole, wanda a cikin tsarin dokokin imani sai ka yarda da Annabi Isa tsira da amincin Allah. Ba musulmin da zai zama musulmi idan dai bai yarda da Annabi Isa tsira da amincin Allah ba. Mun yarda cewa Annabi Isa tsira da amincin Allah yana ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan aiken Allah wanda ya turo. Mun kuma yarda shi annabi ne wanda kuke kiransa Christ. Mun kuma yarda aihuwansa ya kasance na ban mamaki, ba tare da namiji a aihuwan ba, wanda wasu da dama daga cikin kiristocin yanzu ba su yadda ba. Mun yadda yana tayar da mucacce amma fa da ikon Allah. Mun kuma yadda yana warkar da wanda aka haifa da makanta amma fa da ikon Allah yake yi. Musulmai da kiristoci suna tafiya kusa da kusa, amma a cikin tafiyan an rabu a wajen imani. Rarrabuwa a imanin ko shine yawancin kiristoci sun yi imani cewa kai ya ma haɗa haddake, kamar yadda muka saurara daga tambayanki cewa Annabi Isa shi ya zo ya ce shi Allah ne. Kuma kiristoci da dama sun yadda cewa Annabi Isa shi Allah ne. To bari in tuna miki ƙanwata, ni ɗalibi ne mai karantar addinai, na kuma karanta Bible. To ki sani babu wani guri ko da ƙwaya ɗaya wanda gashi nan cire a kafin littafin Bible inda Annabi Isa tsira da amincin Allah shi da kansa ya ce shi Allah ne, ko kuma inda ya ce a bauta masa. To ƙanwata, in ke har za ki nuna mu wani guri guda ɗaya wanda shi da kansa ya ce daga ko'ina a littafin Bible, inda shi da kansa aka ce gashi ya ce daga ko'ina a cikin Bible, inda Annabi Isa tsira da amincin Allah shi da kansa ya ce shi Allah ne, ko kuma ya ce ku bauta mun. Ni Zakir Naik na shirya zan karɓi addinin Kiristanci yau. Na sha jin kana faɗin hakan. Ki gane ba wai ina magana a matsayin sauran musulmai bane. Ni da kaina na ɗauki hannu zan yanka wuyana. Babu guri ko da ƙwaya ɗaya wanda shi da kansa. Ki ji tambayata da kyau, ki saurari wannan gasar da kyau ƙanwata. Babu wani kalma ko da ƙwaya ɗaya ke ɓaɓɓe daga bakinsa. Babu ko da ƙwaya ɗaya wanda shi da kansa ya furta, wanda Annabi Isa tsira da amincin Allah shi da kansa ya ce ni Allah ne, ko kuma ya ce ku bauta mun. Ina sauraron ki ƙanwata. Ina da wannan ansan kuwa. A cikin littafin John, Bible yana cewa a farkon fari kalma ne, kuma kalman Allah ne, kuma kalman na tare da Allah, sai kalman ya dawo tsoka. To abin da nake so ka sani shine. Dakata. Wannan ba shine amsan gasar tambayar da na miki ba. Duk littafin da zaki faɗa zan baki shafuffukan da suke. Kin yanko ne daga Gospel of John, Sura na 1, aya kuma na 1. Kalma ya dawo tsoka kuma yana aya na 11 ne zuwa na 13. Kin littafi kawai kike kawowa, ni kuma ina baki shafi da kowane nan ba. Amma dai an ce kalman ya dawo Allah, to me hakan yake nufi kenan? To ƙanwata, wannan bayanin Annabi Isa ne da kansa shi da bakinsa ya faɗa. Kin san asan a'a menene gasan tamu? Babu wani kalma ko da ƙwaya ɗaya wanda Annabi Isa shi da kansa ya furta kaf cikin littafin Bible, inda Annabi Isa shi da kansa ya furta ya ce ya faɗa da bakinsa shine
a ganshi ya fito da jan rubutu. Akwai abin da ake faɗi da jan rubutu tun da ke Kirista ne ya kamata a ce kin san wannan. Jan rubutu yana nufin shi Annabi Isa shi da bakinsa shine ya faɗi. A Gospel of John din ma daga sura na 1 da aya na 1 zuwa na 14 ba jan rubutu bane. Ku dakata ta bada amsa. Don da zuba ta ba amsa gasar tambayar ba. Ya kamata ki kawo min inda Annabi Isa shi da kansa shine ya furta ya ce wa'innan ba kalmomin Annabi Isa bane. Wannan wani Bayahudi ne ya faɗi wannan, sunansa kuma Afilo. Haka ne? Kalma ne na wani Bayahudi wanda ake kira Afilo. Shi ma kuma bai taɓa kawo wannan a misalin shine Allahntakan ba. Duk da haka zan taimake ki, bari ki ji inda abin yake. Wato a fari in kika je ki duba bayanin da kika yi ba daidai bane, amma yanzu zan gaya miki daidainsa. Gospel of John sura na 1 aya na 1 yana cewa a lokacin fari kalma ne, kuma kalman yana tare da Allah, kuma wannan kalman Allah ne. Da farko akwai kalma, kalman kuma na tare da Allah, kuma kalman Allah ne. Daga baya suka ce kuma kalman ya dawo tsoka. To in kin yadda wannan kalman Allah ne, to in kika canja wannan kalman zuwa Allah, wato da farkon akwai kalma kuma da farkon akwai Allah, to kalman Allah ne kuma na tare da Allah, to kin ga an samu Allah biyu kenan. A'a, kalma na tare da Allah ranka ya daɗe. Bari in ƙara sake kika bada wannan ansan. Kin yi tambaya ya kamata ki dan da. Zaka bari mutane su faɗi amsan su. Idan kika yi tambaya in nazo ina bada ansa sai ki jira in na gama bada ansa sai ki yi maganan ki. Kar ki katse ni, ina katse ki in kina magana. Na katse ki? Ko a'a? To me yasa ni ina bada ansa kike katse ni? Ki bari in gama bada ansa sai ki bayanin ki. Maki na farko har yanzu baki ban ansa tambaya ta ba. Ba bayanan Annabi Isa bane. Kin ga duk bayanan da kika yi su rushe. Baki ban amsa ba. Kamata yayi ma ki ce, "Kai hakuri Dr. Zakir Naik, wannan bayanin da nayi ba kalaman Jesus bane." Ki faɗi gaskiya mana. Ki faɗa ma duk tarin al'umman nan, ki ce nan ba kalmomin Annabi Isa bane. Daidai na faɗa ko ba haka ba? Baki sani ba, amma kuma kina ta yanko ayoyi. Ni ɗalibin karanta addinai daban-daban ne. Nan kalmomi ba Annabi Isa bane ya faɗa da bakinsa. Bari in karasa amsan. Yanzu ki gane in kika ce kalman Allah ne, idan kika ebe kalman daga Allah, to kin ga kalma ne ya fara samuwa kafin Allah, kuma kalman ma Allah ne, ga Allah ga Allah. In aka ce miki Allah biyu ne zaki ce a'a. Bari in baki amsa ta uku. Da zaki karanta littafin Bible na asali, lokacin da aka fara amfani da kalma na God, da farko akwai kalma, kalman kuma na tare da Allah, shine ake kira Hotios. Hotios a yare na Greek yana nufin shi Allah. A karo na biyu da aka amfani da kalma na Allah, shi ana kiransa Tontios. Hotios yana nufin shi Allah, Allah maɗaukaki. Tontios kuma yana nufin wanda ya yi riko da hukuncin Allah. To wani abun da ya kasance na ban mamaki shine da aka zo muku fassara aka yaudarar da ku. Ki koma ki karanta littafin Bible na asali a Gospel of John a sura na 1 aya kuma na 1. Amfani da kalma na farko na Allah shine ake kira Hotios, yana nufin shi Allah kenan. A karo na biyu kuma da aka yi ana ce Tontios, yana nufin wanda ya yi riko da addinin Allah. Yana nufin da fari akwai kalma, kalman kuma yana tare da Allah shi madaukaki, kuma kalman mutum ne mai rike da addinin Allah, yana nufin dan aikan Allah kenan. Dan wata kin fahimce ni? A'a ban fahimce ka ba. Baki jin turanci ne? In kika ce kuma kin karyata ni ina faɗin abin da malamanku suka faɗi ne. Ni ina yanko miki ne daga Bible. Ki ɗauki duk wani Bible mai jan rubutu na asali da ya zo. Wainan yanzu ba su cikin littattafanku. Kin san asalin Bible da yaren Girka aka saukar? Ina kin san yaren Greek? Domin kin san Bible ba da turanci aka sauke ba. Ɗan wata da turanci aka saukar da littafin Bible? Haka ne, da yaren Greek ne. Greek Aramaic da yaren kalma na Allah shine Hotios. Kin san ma'anan kalma na Hotios? Idan kika je gida ki hau yanan gizo-gizo ki dan bincika ki gani don ki tabbatar. Na ji amma Hotios yana nufin madaukaki Allah. Tontios kuma yana nufin wanda ya yi riko da dokan Allah. To kin ga koda na amince hakan yana nufin cewa Annabi Isa shi dan aikan Allah ne. Shin ina tambayan ki kin yarda da haka? Ban yarda ba, saboda shi ya dara dan aika. Kai ba ma dara dan aika ba, ni a gure na cin fiska ne ma ka jira Allah na dan aika. To in tambaye ki, aya dalilin wani abu ake fahimtar wani abu. To amma kin san cewa abin da kika yanko ba daidai bane, in kin yarda sai mu ci gaba da tattaunawa. A'a ni ban yarda ba. To kin ga ashe abin da kika faɗa ba kalmar Annabi Isa bane. Hakan ya nuna kina wasa da kwakwalwan al'umma kenan. Da a fahimtan ki, kina tunani ni ban san wa'innan ba, ko? Ni ba na so nuna kaifin ilimi bane sa. Na zo ne in tabbatar da hujjojin da na sani akai. Yanzu muna magana ne akan Bible. Ke kin yarda da littafin Bible gaskiya ne? Na yarda. To ni ban yarda ba. Duk da kin yi imani da Bible kalman Allah ne, amma kin san na san Bible fe da ke. Haka ne? Sanin Bible wani abu ne na daban, haka kuma sanin zahirin shi ma wani abu ne na daban.
Kuma ka sani lokacin da Annabi Isa ya zo, wanda ba su fahimce shi ba mutane ne shugabannin addinai. Sun kuma rasa ilimi da dama. Malamai ba su san shewaye ba ne, amma in ka karanta a New Testament, ki nuna mun kawai guri ɗaya a Bible, ɗaya kawai, inda Annabi Isa ya faɗi da bakinsa, inda shi Annabi Isa da kansa ya furta ya ce wa jama'a shi Allah ne, ko kuma ya ce a bauta masa. Na shirya, na amince, zan dawo Kirista, gasa ne mai sauki. Kin gagara kawo aya ɗaya, ki duba duk girman cikin Bible. Bari ma wani tambaya sa, shin za ka iya raba kanka daga kalamanka? Ban ji ki ba. Shin za a iya raba Dr. Zakir Naik daga kalmominsa? Za ka iya raba kalmomin Za ka iya raba kanka daga kalamanka? To wani fa'ida zai haifar ko na raba ko ban raba ba? To ka gani baka fahimta ba, Annabi Isa kalman Allah ne kuma daga baya dawo tsoka. Zuciyar mai imani ya yi girma mu tunanin mutane biyar ma. Jesus shi kalman Allah ne kuma shi ma da karan kansa shi Allah ne. Bible ya ce shi ne ya baku kalman da ya fi kowane kalma, saboda haka shi kalman Allah ne. Kowane ɗan aikan Allah yana samun kalman Allah. Annabi Musa kalman Allah ne, haka Annabi Isa kalman Allah ne, Annabi Ibrahim kalman Allah ne, haka Annabi Muhammadu shi ma kalman Allah ne. To me bambancin anan? Kowane ɗan aikan Allah a lokacinsa yakan samu kalma na Allah. To me bambanta Annabi Isa da sauran annabawan? Kin gagara cire kalma ko da guda ɗaya daga Bible ɗinku, inda Annabi Isa ya ce ni Allah ne ko ya ce a bauta masa? Ina da ansan wannan sa. Tun daga farkon fari da aka fara wannan duniyan har zuwa lokacin Jesus, ka kira duk wani manzo da za ka iya kira wanda yake iya cire shidanu daga mutane, ya warkar da mutane. Me yasa? Saboda tun farkon duniya ba mai wannan karfin sai Allah mai girma. Shi ne kawai yake iya sarrafa shidan, wanda da shi kan can ma yana cikin aljanna ne. Wasu abubuwan suna ɓoye ne saboda 'yan adam su samu tsira. To duk wanda yake cire shidanu daga ɗan adam ya dawo Allah kenan? To ai ko a yau akwai mutane da dama da suke rukiya. Ni ma ina cirewa saboda na yarda da babban mulkin uba da kuma na ɗan sarkin mulki mai karfi. Kanwata, akwai mutane da dama masu yin rukiya har ma a nan Qatar. Muna da su, sukan yi rukiya su cire shidanu daga jikin duk wasu mutane. Hakan bai mai da su Allah ba. Shin ya mai da su Allah? Sun samu wannan karfin ne daga Jesus. Ni ma da kaina ina cire shidanu da sunan Jesus. Yau wato yanzu ke ma kin zama Allah kenan. A'a, na samu wannan karfin ne saboda yarda da ne da Jesus. Ka saurare ni, ina so ka ji. Ina faɗa miki dangane da Annabi Isa, in kin karanta Bible da kyau a cikin Gospel, yana iya mayar da rai. Lokacin da ya bayar a Nazareth, ya roki Allah ne madaukakin sarki. Duk wani abun al'ajabi da Jesus Christ yake yi, yana yi ne da sunan Allah, ba wai da kansa yake yi ba. Bayanin daga Bible kawai muke so. Zan yi bayani ma duk wannan taron. Lokaci kan ai mun baki, sai dai in kina so zaki iya saki kama wannan hall din sai ki zo ki ta lecture. Wannan fili ne na tambaya da amsoshi.